Gara ƙarin tambura dan baki ga ganguna alola waƙar zarrana Alhaji Ibrahim Musa dan kwaira ba su dafa Alhaji Ibrahim Musa dan kwaira ne na dafa Alhaji Ibrahim Musa dan kwaira ne na dafa tuni daga dan kwairo ne waƙar dauce bangon ruhun na dafa tuni daga dan kwairo to ina ba mai zuga ra'ayina ni da ke mutuka raba ba rauni ka mallaki raina kai ne zuciya ta yi umarni kin saka na dama sai da ke soyayya za ta yi amfani ka sauyar ra'ayina tun da ka ce ni ceto ai gani kin zamar mini jigona karkada mafarin ciki na ka ji wasina da ke nake kwana nake tashi ni zanen rayuwata na baki tukwicin so ki amshe shi ka zama mai bani gata na tabbata so ba a kumallon shi kuma ba me kake ci ina ka je Abuja da ina jin yunwa yani kai fa baka sake ce mana soyayya ko kiyayya akwai tsohon budurwa ta can wajen tare Allah ya shirye ka kai fa ni wurin jaruma ta ne a da wasa nake ina da budurwa kan fata ce tana ki ba inda rani kin gane kai fa ai ni ma can din da ina wurin jaruma assalamu alaikum masoyana kamar yadda na gaya muku yau 8 ga wata insha Allah zan tafi Abuja da niyyar ɗaukar waƙoƙi na sababbi muradina da kuma Zara da kuma waƙoƙin abokina Runi da kuma Lamin Nijar sannan ga edita na Muhammadu na Mohamed ana maka magana sannan da jarumar mu Maryam mu kasance da mu a cikin wannan bidiyoyi in Allah ya soya da 2022 mun updating aiki za ku sha mamakin aikin da zan muku wannan kara in Allah ya soya da ina muku albishi da cewa in Allah ya soya da za ku yi farin ciki da aikin mu wannan kara kai ne zana yi wanka har in fesa turare sannan zana so mu zauna ai ta ganin mu a tare ko ne za a yi wa baiko har ayyo mana jere ga ranar bikin mu mun sanyo kayan mu farare kalamai gina rikirkita ne ke ce da mulki ya